kuma in za a iya tunawa muna karatu ne akan a cikin babi na 2 da yake magana akan ladubba, kuma a fasali na 6 inda yake karantar da ladubba tsakanin mutum da sauran mutane 'yan uwan shi. To mun kai gabar da malam yake magana akan haƙƙin mutum tsakanin shi da makwabcinsa. Musulmi ya yi imani cewa wajibi ne ya kyautata ma makwabcinsa kamar yadda ya zo umarni a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta malam ya kawo hanyoyin da za a bi a kyautata ma makwabci. Hanya ta ɗaya wadda muka karanta ita ce malam ya ce adamu aziyatihi bi qaulin aw fi'lin, kada a cutar da makwabci da wata magana ko kuma wani aiki. Anan muka karanta za mu tashi na 2, haka ne ko? Na 2 shine malam ya ce al-ihsanu ilaihi, yana daga cikin haƙƙin makwabci ga makwabci ɗan uwansa a kyautata masa. Makwabci ya kyautata ma makwabcinsa, wa dhalika bi an yansurahu idza istansarahu, shine mutum ya taimaka ma makwabcinsa idan makwabcinsa ya nemi taimakonsa. Yana iya makwabcin ya nemi taimako ya zo ya ce wane ka taimaka min, kaga ya nemi taimako zahiri, ko kuma ya shiga cikin wani yanayi na neman taimako. Yana neman taimakonka ba sai ya zo ya ce maka ka taimaka mai ba, kai daga kallon yanayin shi ka san yana buƙatar taimako. To kuma taimakon nan kala-kala, akwai taimako da za ka yi mai na nasiha ce, za ka ba shi shawara ne, akwai taimako na wani abu za ka ɗauka ka ba shi, ko kuma wani taimakon wani abu za ka yi mashi. To kaga wannan sai makwabci kai ka lura da menene makwabcinka yake buƙata, wane taimako za ka iya yi mai. Kada ka jira, a cikin mutane fa akwai mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda zai iya zuwa ya ce maka ina da lalura kaza ka bani, zai iya tambayawa. Akwai wanda wallahi duk yanda aka yi da shi ba zai tambaya ba, saboda yana ganin yana jin nauyin ya tambaya ya ce a bashi, ko kuma kila yana ganin in ya tambaya akwai 'ya'yan shi da sauransu kada ya zubar masu da girma da darajarsu a cikin al'umma. To kai a matsayinka na musulmi haƙƙinka ne ka tsaya ka lura wane ne yake cikin a wani ɓangare wannan makwabcin naka yake.